ka shiga babban gari. A ƙauye ai ba zai yi amfani ba a ƙauye. Kuma Cikin gashi birni dai. Ai birni ma daga ƙauye ya fara ko? a Dukkan birni daga ƙauye ya fara. to amma darajar sa ai birni. Darajar sa birni. Ai, Darajar sa birni. daɗi kashe ni. Ni magana dan Allah ni magana la akwai wanda nake so ne amma la in ga maka lemun dai akwai girma amma ba da bayya tafiya can irin ya guntulo ya yi sama dan ya tafi akwatin mai yangoci kuma ya zagaye ya zuro ta birni sai ya kasa. Repson. Ka ce baya taɓo belin ni yasu kenan. Repson. Iya taɓo akwai tsawo akwai kauri amma Repson ka san menene? Sai ka faɗi. Ni in ana yi bana irin dan kukan nan so nake in dan fara yin kukan dan Allah. Kukan daɗi kenan. Gaskiya ne. Ramadan Karim sai bayan da kukan ya dan fi daɗi. Ai irin to kuma ai kukan nan shi ke sa saurin zuwa kunya ai kuma. To ai shi Wannan kuma ai magajiya zaka tambaya magajiya ce take da wannan sinadarin. Jamilu ga mai magani kuma ina anti magajiya kuma mai magani an shi ne dar. To magajiya ta san style ɗin da yawa na kukan da yawa ai. Ni dai wallahi da na ga anti magajiya tana ta wani kwakwale ban san me take ba anti magajiya sorry dai hakuri na ga ana ta kwakwale. Gashi nan an ƙara yi. Gashi nan an ƙara yi. Maka rashin mutunci yana ciro abu ne ma don girman Allah azumi ne za mu yi magana Rapson.